sai ka bawa mai kaunar ka. Yaruwan guba kar da ka sha kuma kar ka bawa mai kyamar ka. Zuga shaidan masoya san ba fushi da wanda ke kaunar ka. Kika bar ni zana fada rikici watakila ma ilin doka. Me kaunar mafarrage wanda na yi to sai mu ce da shi dan kuka. Yadda ne farin masoyi da yawan nisa da ranki karki shakka. Ki haƙuri da ni masoyi da yawan mai karnakin saka na koka. Ki yi wa mini so cikin rayin har baki min bato ta yazan taka. Duba san ma'adari na shaida ka damu na uwar albarka. Ummi na gudun tare zuci taki ne ya zama gatan shuka. Kofanne da daraja na san cewa kulla ta wuce fanke ka. Ina rana ta so idan har ka gida kan mutum da ya soka. Ko da ma ba za ya amsa ba ka gaishe jinka wanda ke da sheka. Dukkanin abin da na sashi a nisan ban kula da bayan soka. Wanda na yi tawagaran na san cewa ta gamar kare a yi figa. Ko da jama'ar gari sun shaida wani na yi ina ga wonar ki. Dan na tabbatar da soyayya ta kya zo cikin tsakanin shauki. Na rike sun ki da yi man abada san ba da daina yin begenki. An ce wai da neman wutar bawa bacci gare ni ya zama aiki. Gashi na ta wasu a cikin rai zuciya ta damin raki. Ni tafiya sannu wata rana nesa za mu je mu yi birki. Tuntuni na da daina soyayya ta kiki waiwai wani ɗan kalle ki. Shi haƙuri halin ma'aiki ne wanda ya bani san ganin kokanki. Ƙauna har da san ki a cikin raina suna da mamaki. Zahir har da ba ni ne wanda na yi samsam gare ni ba tamkar gini. Ko yaushe farin ciki na baya wuce kunji na gajin daɗin ki. Raina na farya da kan sa'in da aka yi ambatan sonin ki. Wanda ya rufin san mashi ya zaman tota gamar cika da ɗaki. Ko da ma masu dana mana sun duba na zam kamar ni naki. Kika ba da jinkiri kan soyayya ta waza na zamto feshan. Yin haka za ya tabbatar min cewa kin ba wa zuciya suspension. Kyawu na ki na cirin ne wani san baki shafa-shafan lotion. Mai nijuwa da ilimi wani ta saba da yin yawan donation. Mai haƙuri da hankali wani komi za ta yi shi ba ta roshan. Karbikiya da ne na yi na zuwa gare biki yau rotation. San kowa ki marashe wani ta damgewa kanta da position. Na yi kiran ki malama zuwa gare biki na ta yin sa section. Ni dai mallakin kira karki saka da mazin da bayan conjunction. Soyayyar ki a cikin raina ta zarce na make information. Kin nisa a zuciya ta ki saka na ranki ke cikin ambition. Ba na kular ki saye ba kar da ki sani kamuwa da love infection. Me salman problem dukkanin sayin da gunta na kai emotion. Soyayya kala-kala launi ta yi ta bashan. Kun zabta gare ta wani sannan gasin shiga ta yin tradition. Na yi gini na tubalin su a cikin raina ki shaida ba mai rushen. Soyayya ta gamsu na ga shakan ki na yin na zamo musician. In kika bar ni na bada wani shi da gare da babu shauran action. Ki ruwi na zuciya ta ce wani